Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu bayan mun je sallah mun dawo sallan magriba, insha Allah yanzu za a dora cikin wannan tattaunawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu gaskiya, ya ba mu ikon kuma ɗaukar ta. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai magana da ya tsaya Malam Abdulrazak. Insha Allah yanzu Malam Baffa shine zai dora da magana insha Allah. To alhamdulillah, ba ni takardar nan, ba ni takardar Nura Musa. Ba ni takardar Nura Musa. To, ‘yan uwa musulmi, kama yadda aka riga aka gabatar cewa wannan munazara shi Uba Musa ya zo zai kare wannan takardar da Nura Musa ya rubuta. Kuma na lasafto masa gurabe har guda 8 ko gurabe har guda 7 ko guda 1 babu wanda ya bani amsa a kansu. Abin da nake bukata shine ya shiga cikin littattafan Shakrabe. Na ce in ba shi da su, nan muna da su a Markaz Ibn Taymiyyah, za mu ara masa littafin ya buɗo mana wurin, sannan muka yalwata masa. Ba dole sai lafazin da aka jingina wa Shakrabe din ba. In ya iya karanto maganar da ma'anarta ta dace da ma'anar wannan, mun yadda mun karɓa. Ina ba da muna fahimta. Mun nuna masa waɗannan maganganun. Ya ce hada mu biya kasiran min al-masail allati a'taha ash-shar' ahamiyatan baligha. Muka ce ba da misalan guda 3. Babu labari, bai iya faɗa ba. Hada mu biya al-amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar daga littafin Shakrabe. Bai iya faɗa ba, haka kawai ya taso zai kare Nura Musa. Yace hada mu qadiyatal wala' wal bara, bai nuna wurin ba. Walu zalimin wa tawagit alladhina awjaba Allahu bughdahum daga littafin Shakrabe, bai iya budowa ba. Al'umma sun yi shaida sun gani. To ya dan yi yan kame waɗanda ya dan kakkawo yace ai ga hadisi nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, ko hadisin yace yana cikin Muslim kuma a cikin Bukhari da sauransu. Yace ya kawo ka hadisi man jahada faman jahada bi lisanihi fa huwa mu'min. Ya kawo wani hadisi na Ummi Salama faman ankara faqad bari'a, faman ankara faqad salima wa man zakata faqad salima, man ankara faqad salima wa man walakin marad. Hadisin Ummi Salama da na rubuta ana, ya kawo cewa tsoron shugaba ne. To waɗannan hadisan duka ya kawo hadisin wato Abu Sa'idin al-Khudri cewa yayi wa Marwan ibn al-Hakam inkari a farfajiyar filin Idi, wacce take nuna cewa wannan shine dalilin malaman saroriya su dinga magana kan shugabanni akan mimbari. To yanzu zan nuna wa shi wannan bawan Allah da zai kare Nura Musa da sauran malaman saroriya cewa abinda suke faɗa na wannan hadisi ƙarya suke, ba su karanta shi a wani littafi na malami mai sharhi ba. Yanzu ga Ibn Hajar, za mu shiga cikin Fathul Bari na Ibn Hajar, za mu tabbatar muku da cewa wallahi summa tallahi wannan maganar ba ita ce fahimtar hadisin ba, kuma hadisin bai nuna haka ba. Hadisin Abi Sa'id al-Khudri babu al-inkarul alani a cikinsa. Ina ba da muna fahimta. Zan karanta muku wannan daga maganar Ibn Hajar. Babu wani sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka kawo wannan magana daga wajensa. Bari yanzu wannan nuskar da take hannuna shine ad-darul alamiyya. Idan ka bude shafi na 268 ga maganar Ibn Hajar.
shafi na 268 ga sharhin da Ibn Hajar yayi wa wannan hadisi. Ga sharhin da Ibn Hajar yayi wa wannan hadisi anan. Ga sharhin da Ibn Hajar yayi wa wannan hadisi. Ƴan uwa musulmi, Ibn Hajar da yazo sai ya ce wannan hadisin ya zo ta hanyoyi guda biyu. Hadisin Abi Sa'id al-Khudri ya zo ta hanyoyi guda biyu. Akwai ruwaya ta Iyad ibn Abdullah ibn Abi Sarh, sannan kuma akwai ruwaya da ta zo daga Al-A'mash, shi kuma daga Ismail ibn Raja, ar-Raja abihi kenan an Abi Sa'id al-Khudri, wato tariqani. To sai Ibn Hajar ya ce wancan lafazi wanda ya zo ta hanyar Raja, wato ruwayar A'mash an Ismail ibn Raja an abihi an Abi Sa'id al-Khudri, wannan isnadin da yake cikin Musnad, wannan ruwaya tana cikin Musnad da Sunan Abi Dawud da Tirmizi da Nasa'i, kamar yadda nan Ibn Hajar ya takhrijinta. Zamu zo kan wannan, kamar yadda Ibn Hajar ya takhrijinta. Tana cikin Sunan Abi Dawud wa Ibn Majah wa Abu Dawud wa Musnad al-Imam Ahmad wa Sahih Muslim. Ruwayar A'mash kenan har zuwa Abi Sa'id al-Khudri. Ita lafazinta Abu Sa'id al-Khudri ya ce faqama rajulun faqala as-salata qabla al-khutbah. Wani mutum ne kawai daga cikin waɗanda suka zo sallar Idi ya tashi yayi magana da Marwan a gaban al'umma ala ru'usil ashhad, kamar yadda Ibn Hajar ya fahimta. Sannan ya ce amma shi Abu Sa'id al-Khudri ba a wannan lokacin bane, wata kissar ce daban wacce Bukhari ya rawaito. Ruwayar wato Iyad ibn Abdullah ibn Abi Sarh an Abi Sa'id al-Khudri, ita wannan wata kissa ce mai zaman kanta, ba ita ce waccan ta cikin Muslim ba. Ita Abu Sa'id al-Khudri yayi inkari ga Marwan a keɓance ne, bai bari mutane sun sani ba, kuma babu wanda ya ji shi. Wa ya faɗi wannan magana? Ibn Hajar. Gashi mujalladi na 3 Fathul Bari, gashi zan karanto yanzu ba kawai faɗa nake ba. Shafi na 268. Shafi na 268. Ibn Hajar da yazo yana so ya tabbatar cewa kissoshin guda biyu ne. Waccan ta faqama ilaihi rajulun da kuma wacce aka ce Abu Sa'id al-Khudri yayi magana da Marwan daban-daban ne. To yana zuwa yana bayanin cewa akwai bambanci. Sai yake cewa wa yadullu ala tagayuri aidan anna inkara Abi Sa'id waqa bainahu wa bainahu. Yace abin da zai nuna cewa kissoshin daban-daban ne. Shi Abi Sa'id da yayi wa Marwan inkari yayi ne, inji wa Ibn Hajar. Shi ma dan madakila ne. Shi ma dan madakaliya ne, malan ka rubuta zaka ban amsa. Sai yace faqama ala tagayuri aidan anna al-inkara ala Abi Sa'id al-Khudri, da Allah so ya suke magana waje. Anna al-inkara ala Abi Sa'id al-Khudri waqa bainahu wa bainahu. Inkarin da Abi Sa'id al-Khudri yayi ne bainahu wa bainahu, tsakaninsa da Marwan, bai yi alanan ba. Inji Ibn Hajar cikin ina Fathul Bari. Shi yasa na ce maka ka nemo wakilcin Dr. Sani. Hikima ta kenan shi yasa na ce a nemo wani malamin saroriya ya ce ya yadda Uba Musa ya wakilce shi. Ina ba da muna fahimta. Shi yasa na faɗi wannan magana domin na san zan jika ma aikin da ba za ka iya abin nan ba. Ina ba ta ga fahimce ni. Sai ya ce wa inkaral akhar waqa'a ala ru'usin nasi. Shi kuma wacce ruwaya ta Muslim da Abi Dawud da Tirmizi da Abi Dawud da Ibn Majah, wato isnadin abin nan kenan Ismail ibn Raja an abihi an Abi Sa'id al-Khudri, ruwayar A'mash kenan, ita ce mutumin yayi alanan. Amma Abu Sa'id al-Khudri inji Ibn Hajar bai yi wa wato Marwan inkari alanan ba a gaban mutane. Ina ba ta ga fahimce ni. Shi yasa na gaya maka duk malaman nan naku su sun san abin da yake gudana, kuma sun san cewa ba za su iya tinkarar wannan tattaunawa kuma su ba ta haƙƙinta ba, domin sun san ba shi ne abin da yake cikin littattafan Ahlus Sunna ba. Wannan kenan game da wannan magana. Gashi nan Ibn Hajar ya ce abin nan bai masa inkari ba. Yanzu hadisan da ka ƙara din nan cewa Abu Sa'id al-Khudri bai yi inkari alanan ba, hadisan da ka ƙara marra aminkum munkaran, to ai shine hadisan Abi Sa'id al-Khudri din. Shine hadisin Abi Sa'id al-Khudri din marra aminkum munkara. Kaji amsar sa. Wace hadisin kuma faman jahadahu bi lisanihi fa huwa mu'min. Faman jahadahu bi lisanihi fa huwa mu'min. To kaga jihadin shugaba da harshe kaga ibada ce. Tunda an ce fa huwa mu'min, sai ka tambayi hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da hadiyus salaf fi mujahadatil hukam bil lisan. Ka gane? Sai ka tambaya ka ce to ya ake mujahadar shugabanni da harshe? Akan mimbari, a kasuwa,
a gaban mutane a zagi shugaba, muna kira ga gwamnati, muna kira ga 'yan majalisa, ko kuma za a zaburar da samari su yanko kan duk wanda yake wa musulunci zagon ƙasa. Kaga ba haka ake yi ba, ko ba haka ba, wannan man za ku kare wannan wani abu ne daban. Amma dai yanzu mu tsaya kan takaddar Musa din, Nura Musa yace wa man ankara faqad bari'a, hadisin ummi Salama, fa man ankara faqad bari'a, al-inkar shar'i, inkarin da shari'a ta zo da shi shine wanda sahabbai suke kai, an yakuna sirran bainaka wa bainahu, kamar yadda Usama ibn Zaid ya faɗa. Yana cikin Bukhari da Muslim fa, Usama ibn Zaid. Mutane suka ce baka wa Usman ibn Affan magana, yace yanzu in zan masa magana sai na zo na gaya muku, ko in zo in yi a gaban mutane ya zama ni ne na fara buɗe wannan kofa ta sharri ta yin inkari ga shugaba musulmi a gaban al'umma. In ji Usama ibn Zaid. Ka rubuta ko zaka iya bada amsa akan wannan. Na san ba za ka iya ba, shi yasa na dai ta tausaya ma fa a farko. Nace ka nemo wato wakilcin waɗannan mutane, su za su tausaya su ga cewa ba za ka iya ba, su za su mai da kai, haka na so ka yi. Yace duk da wato kuna ji, sai ƙara wata magana yace wai Usaimin ya ce masu intisabi zuwa ga salafiya amma ba da haƙƙi ba. Masu intisabi zuwa ga salafiya ba bisa ga gaskiya ba, ko su wata ƙungiya su kira ta salafiya. To wa gaya maka mu kungiya ce muka kira ta salafiya? Ai abin da zaka yi kana so ka tabbatar mana kungiya ce aka kira ta salafiya, ga littattafan Shakrawi za mu ara maka Uba Musa, ka fito mana da abubuwan da muka gina akan su waɗanda babu su a littattafan magabata daga aljihun Shakrawi suka fito. In ka kawo waɗannan abubuwa ka tabbatar mu kungiya ce. Ina ba da muna fahimta, shikenan fa aikinka, shikenan fa abin da aka dora ma mai sauki. Da haka duk abubuwan da na tambaye ka baka iya karanto min su ba, amma ba yanzu barin ƙara ji dama wasu mutane sun yi shaida cewa duk abu lokaci yayi to shikenan yanzu gashi ka bani amsa kan waɗancan tsofaffin, sai yanzu ƙaro ma wasu duk ga su nan. Wannan takarda shafi 16. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. To da farko dai a mintuna na farko da na yi da na biyu na tattauna abubuwa da ya malam Baffa bai iya biyowa ta kai ko ɗaya ba, yana ta maganan wasu. Abu na biyu, malam Baffa yana ta kawo abubuwa yana cewa sai an kawo masa a littafin Shakrabe. So abin da ya kamata ka yi cewa za ka yi nan, malam Nura Musa ya ce Shakrabe ya ce kaza a littafinsa kaza, saboda ka buɗe mun gurin. Idan na ƙi buɗewa yau malam yau Shakrabe ƙarya, amma yana magana akan manhajinku na madakhila, ba wai ce Shakrabe ya ce kaza ba, manhajinku na madakhila ake magana. Sai ka ce a wannan mu ba manhajin mu bane, mu ƙarya aka yi mana, ba ma yin haka. Abu na uku, ka ce hadisin Abi Sa'id al-Khudri ba mu fahimce shi ba, ba mu karance shi a gaban malamai ba. To kai da ka karance shi a gaban malamai, nassin hadisin zaka karanta, sai ka ce a'a abinda muka faɗa ba haka bane, ga yanda hadisin yake. Nassin hadisin malam ka bude fatul wari, ka bude nassin hadisin. To san samu a bani shi in karanta fatul barin da ka karanta yanzu, bayanin Ibn Hajar. A buɗe mun za a yi abin da Ibn Hajar ka karanta yanzu, saboda ita ce maganar da kai yanzu, wadda ita ce zan tauna, ita ce zan tauna a kanta. Ba matsala, ba matsala. To wannan hadisin da ka kawo malam Baffa, ai ba wancan hadisin da muka yi magana bane. Babul khuruj ila al-musalla bi ghairi minbari, ai ba wancan hadisin bane. Ba wancan hadisin bane. Ba wancan hadisin bane. Wancan hadisin zaka kawo, wancan hadisin zaka kawo ka bude ka ce ga sharhin sa a cikin Ibn Hajar. Ni kuma yanzu zan kawo maka sharhin da Nawawi yawa hadisin, dan sai kai muqarana cewa hadisin yana cikin Muslim, ga sharhin Nawawi zan karanta. Ibn Hajar ba hadisin ya kawo ba, Bukhari ba hadisin ya kawo ba, Ibn Hajar ba akan sa yi magana ba.
sharhin Nawawi yace awwal man bada bil khutbati yawm al-eid qabla salat Marwan sai ce qala al-qadi Iyad rahimahullahu ta'ala ikhtalafa fi hadha فوقع هنا ما نراه وقيل أول من بدأ بالخطبة قبل صلاة عثمان رضي الله عنه وقيل عمر بن الخطاب لما رأى الناس يذهبون عند تمام الصلاة ولا ينتظرون الخطبة وقيل بل ليدرك الصلاة من تأخر ومن بعد منزله وقيل أول من فعله معاوية وقيل من فعله ابن الزبير رضي الله عنه والذي ثبت النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنه تقديم الصلاة وعليه جماعة فقهاء الأمصار وقد أدوا بعضهم إجماعا يعني والله أعلم بعد الخلاف أو لم يلتفت إلى خلاف بني أمية بعد إجماع الخلفاء والصدر الأول في قولي بعد هذا مغانا أبو سعيد الخدري da wancan bawa Allah ya ta inkari sai ce amma haza faqad qadama alaihi sai ce yana a gabansa aka yi kuma ya karfafe shi bai ce yayi ba daidai ba ta amma haza faqad qadama alaihi ma'ana wannan bawan Allah da iyo Marwan gyara yace a'a khutba zaka fara kafin sallah sai ce amma haza faqad qadama alaihi amma wannan ya sauke nauyin da yake kansa ya sauke haƙƙin da yake kansa inji Abu Sa'id al-Khudri sai shi al-Imam an-Nawawi yake cewa dalilun ala istiqrari sunnati indahum ala khilafi ma fa'alahu Marwan inji al-Imam an-Nawawi wa bayyanahu aidan ihtijajihi bi qawli sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu man ra'a minkum munkaran wannan Marwan ne ikawo wannan hadisin dan ya istiqrarin wancan abin da wancan bawan Allah ya ce war Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yace man ra'a minkum munkaran falyughayyiru bi yadi inji Abu Sa'id al-Khudri yana karfafa wancan bawan Allah da yace Marwan abin nan da kai ba daidai bane sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da kai daidai domin Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyiru bi yadi wannan al-Imam an-Nawawi ne kawo bayan magana amma haza faqad qadama alaihi sai kawo cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne faɗa wannan maganar sai ce wala yusamma munkaran law i'taqadahu wa man hadara aw sabaqa bihi amila aw madad bihi sunnatan wa fi hadha dalilun ala annahu lam ya'mal bihi khalifata qabla Marwan sai yin wannan abun fadar wannan yana cewar ba wanda ya taba yi kafin Marwan inji al-Imam an-Nawawi saboda wancan sabanin da ya kana baya sannan sai kawo cewar sai ka magana cewar kaifa ta'akhkhara Abu Sa'id radiyallahu anhu an inkari hadha al-munkar hatta sabaqahu ilayhi hadha ar-rajul sai ce mutane za su tambaya cewa ta yaya Abu Sa'id ya jinkirin yin inkari har wannan mutumin da yake ne sai kwalla murya tunda akwai ruwa da tace ma sai da fa'ala sautahu sai da daga murya sai ce haba Marwan ya zaka yi haka wannan abin da kai ba haka ake yi ba sallah ake sannan ai khutba ya daga murya aka ji shi alani akwai ruwa da ta faɗa haka sai ake cewa to ya aka Abu Sa'idin ya jinkirin yi wa Marwan inkari har wancan mutumin ya riga sai ake cewa Imam Nawawi sai ake cewa wa jawabuhu annahu yahtamilu anna Aba Sa'idin lam yakun hadiran awwalu ma shara'a Marwan lokacin da Marwan din ya taho zai yi kashanta Abu Sa'idin baya kusa da wajen bai karaso wajen ba fi asbabi taqdimil khutba sai ce fa ankara alayhi rajul summa dakhala Abu Sa'idin sai bayan wancan mutum ya yi inkari sai Abu Sa'idin ya zo wajen sai ce wa huma fil kalami sai ce wa yatamil anna Aba Sa'idin kana hadiran kuma zancan zai iya dauka ce Abu Sa'idin yana wajen min al-awwal tun farko walakinahu khafa ala nafsi anna aw ghayri husul fitnatin bisababi inkarihi fasaqada anhu al-inkar sai ce walam yakhub zalika ar-rajul shay'an Abu Sa'idin zai tsoron yin tashin wata fitina idan yayi masa inkari a lokacin amma shi wancan mutumin bai ji tsoron tashin wata fitina ba sai kai tsaye wannan inkarin kuma Abu Sa'idin ya karfafe shi ya ji tsoron idan ya faɗa wani abu zai iya faruwa saboda manzilarsa amma shi wancan mutumin kai tsaye ce kai Marwan wannan abin da kai ba haka ake yi ba sallah ake sannan ayi khutba Abu Sa'idin kuma tunda wancan ya riga ya dauke masa nauyi sai ya ce to wannan abin da kai yayi daidai don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyiru bi yadi da dai shakka bibi yana da dan kai akan ihtimalatin da kan mutum ne ya rubuta da
sai Imam Nawawi yake ta summa annahu jaa fil hadith al-akhir alladhi ittafaqa al-Bukhari wa Muslim radiyallahu anhuma ala ikhraji fi bab salati al-Eid anna Aba Sa'id huwa alladhi jazaba bi yadi Marwan. Sai Imam Nawawi yake cewa hadisi ya zo wanda yake muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim fitar da shi a cikin babu salati al-Eid, sai ce anna Aba Sa'id, Abu Sa'id al-Khudri dai huwa alladhi jazaba bi yadi Marwan hina ra'ahu yas'al al-minbar, shine ya jawo Marwan lokacin da ya ga yana kokarin hawa minbari ya fara khutba kafin a tada sallah. Abu Sa'idin shi ya kokarin jawo Marwan da ya ga yana kokarin hawa minbari. Abu Sa'idin wannan kaga ba ma inkari ne na baki ba, inkari ne na hannu. Kai kokari ka jawo shi da ga yana kokarin hawa minbari. Shi ya gan shi ya to kaman zai zo ya tada sallah sai ya ga ya hawa minbari sai jawo shi. Imam An-Nawawi yace wannan riwaya muttafaqun alayhi ce. Kenan riwaya idan muka dauki guda biyu, waccan wani bawan Allah ne daga nesa ya daga murya ya ce Marwan wannan abin da kai ba haka ake yi ba. Sai Abu Sa'idin ya ce wancan mutumin ya sauke nauyin da yake kansa, domin manzon Allah ya ce marar aminkum munkaran. Ruwaya kuma take cikin Bukhari da Muslim kamar da Nawawi ya faɗa, sai ya ce Marwan yana kokarin hawan bari ne, Abu Sa'idin da kansa shi ya jawo shi. To cewar wannan hadisin ba mu karance shi dan malamai ba, ai bayani za a yi mana cewar a'a wannan hadisin ga ma yanda yake. Marwan asiri wancan mutumin ba shi a wajen, ruwaya ƙarya ta yi, ba daga murya iya ce kaza ba, har Abu Sa'idin ya jo shi ya ce wancan ya soke nan da yake kansa. To ƴan uwa musulmi, kun ji bayanan wannan bawan Allah, ya dagula abubuwa, ya cakuɗa zance kan hadisin Abi Sa'id al-Khudri, kuma har aran littafi ya karɓa wurina na Fathul Bari, bai zo da shi ba, na ara masa, amma bai iya karanto maganar da take a tsare wacce za a fahimta cikin sauki ba, kuma yadda yake ta kame yana buge-buge. Ga magana Ibn Hajar ya haɗe ta wuri guda, ya yi talhisi mai tsada, ko ba ku yarda da Ibn Hajar bane yan saroriya? Wannan shi ne Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani. Ibn Hajar da ya zo ya sauwaƙe maka duk wannan wahalar da kake yi, ya ce maka waccan ruwaya da take cikin Muslim, faqama ilaihi rajulun dinnan, wacce kai ta jagulawa dinnan. Ibn Hajar ya ce maka akwai ta a cikin Sunan Abi Dawud, akwai ta a Musnad na Imam Ahmad, akwai ta a Sunan Ibn Majah. Duka an Abi Sa'idin anna rajulan qama wa ankara ala Marwan, shine ma'anarta. Sai wannan ta Muslim, wacce Muslim yake banta da ita, wacce Bukhari yake banta da ita, wacce babu ita a Muslim. Ina ba muna fahimta. Wacce take cikin Bukhari kuma ta cewa Abu Sa'id al-Khudri shi yayi inkarin. Ka fahimta? Cikin sauki nake son sauƙaƙe ma karatun, na san baka fahimta ba. Wannan wacce aka ce Abu Sa'id shi yayi inkarin da kansa, da waccan da aka ce wani mutum ne ya tashi yayi, sai Ibn Hajar ya ce, bari karanto muku dai maganar sa, ku ji yanda maganar take. Ibn Hajar ya fara zance daga nan. Yace wato wa hadha zahirun fi annahu ghayru Abi Sa'idin, da aka ce faqama ilaihi rajulun, waccan ruwayar kenan, to ba Abu Sa'idin din ne yayi inkari a waccan ruwaya tawa, waccan ruwaya ta A'mash, amman A'mash an Ismail ibn Raja an abihi an Abi Sa'id al-Khudri, ta Muslim da Musnad da Abi Dawud da Tirmizi da Ibn Majah. Wannan ruwayar ta waye? Ta Muslim ce da waɗannan mutane. To menene a cikin ta? Sai abin nan Ibn Hajar yake cewa, yace faqala wa hadha zahirun fi annahu ghayru Abi Sa'id. Wannan ruwaya ta nuna cewa wannan mutumin ba shine Abu Sa'idin ba. Abu Sa'idin daban, wannan mutumin daban. Na ce a rufe kofa kada wanda ya sake shigowa ko ya fita. Yace wa kadha fi riwayati Raja an Abi Sa'idin allati taqaddamat fi awwal al-babi. Ibn Hajar ya kawo ta anan farkon babun yana sharhi. Yace Abi Sa'id al-Khudri yace wani mutum ne ya tashi yayin inkari ga Marwan, ba wai shi ba. Yace fa yuhtamalu an yakuna huwa Aba Mas'ud الذي وقع في رواية عبد الرزاق أنه كان معهما. zai iya yiwa Abu Mas'ud ne al-Ansari shine yazo a wata ruwayar yana tsakanin Marwan da kuma Abi Sa'id al-Khudri, sai yace wa yuhtamalu an takuna al-qissatu ta'addadat. Sai Ibn Hajar yace zai iya yiwa kissan nan sau biyu ta faru.
akwai waccan ta wancan mutumin faqama ilayhi rajulun, akwai wannan kuma ta Abu Sa'id al-Khudri ta cikin Bukhari, yace wa yadullu ala dhalika al-mughayara al-waqi'a bayna riwayatai Iyad wa Raja, fa fi riwayati Iyad anna al-minbara buniya bil musalla. A wata riwaya ta Muslim ta cewa faqama ilayhi rajulun, minbarin an gina shi ne a can wurin da ake idin. Yace wa fi riwayati Raja anna Marwan akhraja al-minbara ma'ahu. A riwayar Raja kuma wato Marwan ne ya zo da mimbarin ya taho da shi har ya ajiye wurin, ba wai yana gina a wajen ba. Yace fa la'alla Marwan lamma ankara alaihi ikhrajal mimbar taraka ikhrajahu ba'du wa amara bi bina'ihi min labinin wa tinin bil musalla. Dan haka abin ya faru sau biyu. Can waccan shekarar Marwan abin nan Abu Sa'id al-Khudri ya masa inkari, a wata shekarar kuma wani mutum ya tashi ya masa inkari. Sai yace me? Yace wala bu'da fi an yunkara alaihi taqdimul khutba ala salat marratan ba'da ukhra. Ba wani abu ne mai nisa ba a ce duk shekara in yazo idi in ya tashi zai gabatar da sallah ai masa inkari. To duk ga abin da muke nema nan. Sai Ibn Hajar yace wa yadullu ala taghayuri aidan anna inkara abi sa'idin waqa'a bainahu wa bainahu. Yace abin da zai nuna maka bambancin kisoshin guda biyu, inkarin da Abi Sa'idin yayi wa Marwan a keɓance yayi masa a sirrance, waqa'a bainahu wa bainahu, wa inkara al-akhar waqa'a ala ru'usin nas. Shi kuma na wancan mutumin wanda ba a faɗi waye ba, ake canken waye, majhuli, mubhami, shi kuma ala ru'usin nasi yayi shi ne a gaban mutane. To dan haka ƴan saroriya suka tashi suna cewa Abu Sa'idin al-Khudri yayi inkari ga Marwan. Ibn Hajar ya ce ƙarya ne. Ibn Hajar ya ce ƙarya ne. Ai ba za ka shiga zance na, ba da kai nake munazara ba. Ai ba da kai nake munazara ba. Ya hakuri mala, ai munazara muke. Hasko ne. To kun ga ladabin yan saroriya ko? Kai ina sharuɗan da ka rubuta baka gaya masa ba? Kaga baka gaya masa sharuɗan da ka rubuta ba? To ga dan saroriya ba aljaninsa sun tashi. Wannan shine ladabu. Kawo malam, kawo. Asko rabu da wannan. Waye Uba Musa? Asko mana. Malam asko mana. Rike mun lokaci na. Ku rike mun lokaci na. Asko haka. Yan uwa musulmi, wannan shine Uba Musa da muka shirya zamu yi munazara da shi. Tun da farko na gaya masa, na tausaya masa. To gashi abokin tafiyarsa ma ya tabbatar ba zai iya ba. Ya ce a bashi zai munazarar nan. Ya ce a bashi ya munazarar nan abokin tafiyarsa. Me ya kai ka shiga lokaci na? Ibn Hajar ya karyata yan saroriya, ya ce Abu Sa'id al-Khudri ba shine ya ibdaru. Yanzu da kai ake munazara? Kai ne Uba Musa? Kai dan saroriya ne? Shek Musa abuwa da Allah. Yanzu maganar da ya faɗa ta kai ya ce an ba da kai ake munazara ba. Ni ma fa ina da mutane za su iya shiga su hayaniya. Me yasa kake hayaniya? Ƴan uwa hasko ne, rabu da wannan kaga. Ƴan uwa musulmi kuna ganin abin da ya faru, tsaya. Shikenan malam. ‘Yan uwa musulmi, abin da yake faruwa shine wannan tattaunawa ce. Duk yadda za ka iya tattaunawa, mun yi sharaɗi. Kun zo da sharaɗa ku biyu. Ni nan na tashi a gabanku na ce kowa sharaɗinsa an rusa shi. A gina sabon sharaɗi. Malam Musa, ba kai za ka yi wannan ba. In wani zai yi ba kai ba ne. In kai, to shi kenan zance ya ƙare. Kai da ya ce Sheikh Rabi ya ce hatta kafiri za a yi mai sam'u da ɗa'a. Ya buɗe gurin? Jama'a suna kallon shi ɗazuka ba da sallah. Bai buɗe ba. Baka yi, dan me baka iyu ba to dan me baka iyu ba? Oh, ba addini ne a gaban ka ba. Ku tsaya jama'a ku shiru. Malai shiru. Kai shiru. Malam babba dan Allah kai shiru. Dan Allah
lokacin da ka ba mu magana kan shi malam dan wa ku ya kuri malam abin da nake so ba zan baka minti daya akwai wani abu da muka gina kan ka zo muka rushe ka'idar kowa ai bai sani ba kai shiru bai sani ba kana kama jin abin da bai sani ba yanzu bai shigo yan uwa musulmi mu kowa ya zo da sharadin sa malam Badamasi anan na tashi nace kowa ya hakuri nasa haka ne muka gina sabon da muka gina ya ce da malam Baffa da malam Abdulrazak kadai za su yi magana haka ne ko ba ka bane ba dan Allah idan malam Baffa ine malam Musa ya kawo mai magana bai budo mai ba ya kamata ni in shiga ya kamata to dan me malam Musa kamar shi zai tashi tsallan ba dake kada yariya malam Anas baka na akai kai hakuri ka dan ji me ya faru wata kila saboda kaga kana tsaye ya kamata ka shiga ba kai hakuri shi ya kama shi a junan su malamai ku ci gaba da duba lokaci ba ma ba ta zaman nan ba shikenan barin karasa lokaci an tsayar tintini yanzu ci gaba bari karasa in yana son munazara shi ma ya fito a yi da shi idan za a yi munazara da kai ka zo ka ce mutumin ka ba zai iya ba yanzu za a sa lokaci na ana zan ci gaba ka san ba zai iya ba sai ka ga mata ni nace ma ba zai iya ba ina nace ba zai iya ba malam kai ka ce ba shi nake ba zai iya ba dan nace ba shine na lazumta ba zai iya ba malam abin da ke faruwa da Allah ya sa ga ya fi kalaman sa hankali muna jin wani amma da tun da aka fara maganar nan bai ga mar wata bakar magana ba bai ce na rutsa ka na ka kasa kaza yana faɗa abubuwa mala hasko mun din karasa lokaci na hasko mun karasa mala hasko mun karasa hasko mun karasa shi ya ce ba za a ce dan sururiya ba sai ya ce Abdulrazak shi kuma mai malam ku bannin karasa karatu malam a bar mun karasa ya daina nuna mu yana cewa yana nuna malam abin lokaci na karasa ba lokaci na bane da a bar lokaci na a dakatar mun sai sun tsaya malam zaka kunna lokaci da Allah a yadda kowa ya hakuri a tafi kan tsarin da aka dauko amma da Allah a ba da dama wanda yake da wani abu kowace munazara ta duniya ana haka sai mu zo a ƙarshe sai a kawo wannan zancen mu je yanzu bari mu gama ko amma ba ka shigo min lokaci na ba yanzu kana son sabon sharadi yanzu a sa shi nema nake yi a cikin munazara sa ana yi ni gaskiya ba na ganin haka ana yi maslaha malam mu tsaya mu karasa yanzu a bar mun lokaci na karasa magana ni ma ina da tattaunawa da shi amma ban shiga maganar ba malam za a bar mun karasa malam lokaci na tsaye a in suka yi shiru ni zan ci gaba zan karasa in aka yi shiru zan ci gaba yan uwa musulmi sai yake dole sai an tashi dole sai ya yi rigima a tashi malam ku bannin karasa ku bannin yi magana yanzu da yanzu ai nuna ne yake muka ido da shi sai yake nuna me yake cewa wayannan dan sururiyar ga abin da ya faɗa kaza sai nuna kin malam Abdulrazak sai ya ce wannan dan sururiyar ya ce kaza wanda ni kuma na san daga muktadal kalam da maganar da ya karanto shi yawa Ibn Hajar ƙarya yake kokarin ya jingina haka maganar Ibn Hajar ba da kai ake munazara ba in mutumin ka ba zai iya ba ka ce ba zai iya ba wallahi da gaskiya ba da kai ake munazara ba amma sai da ya haka yau shi ya faɗa a gaban shi bai yawa malam ku bannin karasa malam ku bannin karasa ina so a ci gaba da to zauna
A'a ya zauna kawai, ya zauna. Ya zauna in ya yarda a ci gaba. Ka zauna. Ka zauna. Ka zauna. Ka zauna an ka isa. Tsaya malam. Tsaya. Malam ku bari in karasa. Malam za ku bar lokaci na yanzu in yi ko ba za ku bar ba? Za ku bar lokaci na in yi? Zan ci gaba? Minti biyar malam tunda an yi musu surutu ciki minti biyar za a ban. Minti biyar za a ban sai a kara minti. Yawwa. Yan uwa zan ci gaba. Zan ci gaba. Zan ci gaba. Za a kara mu minti. Yanzu an kunna ko ba a kunna? To kuma ya kuma za a kunna mun ban fara ba. Yan uwa musulmi a gabanku wannan bawan Allah ya ce akwai magana cikin usulis sunna wacce Shakrabe yayi ƙarya ga magabata yayi ƙari. Ga usulus sunna ba mu namu ya budo mana. Ba mu namu ya ce Shakrabe yayi ƙarya yayi wa magabata ƙari. Yauwa gashi nan ga sharhu usulis sunna na Shakrabe. Malam Uba Musa ka buɗo mana inda Shakrabe yayi wa magabata ƙarya yayi musu ƙari akan tafarkin su. Bismillah malam ga littafi. Kana da shi shikenan alhamdulillah kana da shi. Kana da shi to buɗo mun. Sai magana ta tazo. To sai magana sa ta ba matsala. Yanzu idan magana ta zo zai buɗo mana maganar Shakrabe anan. Sannan wai sai ya ce wai wannan takarda ta Nura Musa da muka karanto masa abubuwan da aka jingina wa ƴan madakhila muka ce ya fito mana su daga littattafan Shakrabe wanda shine dan madakhila sai ya ce wai mu ne zamu ce wai a'a wai ba tamu bace wai waɗannan maganganun da aka jingina mana mu ne zamu zo mu ce a'a ai ba namu bane ƙarya ne wai shi da ya jingina mana shi ba shi za a bu bashi ya kawo su daga littattafan Shakrabe ba wai mu ne zamu zo mu karyata ni dai ban taba jin zalunci ba a rayuwata irin wannan ka jingina mun magana kuma ka ce ni zan zo in kare ba kai zaka zo ka tabbatar da abin da ka faɗa ba to ni ban ga ban taba ganin irin wannan mulki ba haka sai dai ko zamanin Ingila kafin su abin nan a samu mulki a samu yanci lokacin mulkin mallaka amma ba haka ba ya za a yi ka rubuta magana na ce ka zo ka fitar da ita daga littattafai na abubuwa 8 na gaya maka nan Nura Musa ya ce hadamu biha kaseeran min al-masail yan madakhila sun kirkiro wasu abubuwa sun rushe wasu matsaloli na addini allati a'taha ash-shar'a ahamiyatan baligha nace ka ban misalai guda 3 kaji fa abin da na nema wajenka hadamu biha al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar yan madakhila sun rushe al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar a fito mana shi daga littafin Shakrabe kace na biyu yan madakhila wa hadamu qadiyat al-wala' wal bara yan madakhila sun rushe al-wala' wal bara muna son sa ma'anarsa ko lafazinsa daga littattafan Shakrabe in baka da su ma'ara maka abinda fa muka ce ma kenan fa walu adh-dhalimin wat-tawagit alladhina awjaba Allahu bughdahum wal bara'ata minhum wa a'radu 'anil nusus allati tu'adhiru min ar-rukun ila adh-dhalama muka ce a fitar mana da wannan lafazinsa ko ma'anarsa daga littattafan Shakrabe idan zai yiwu idan ba za ka iya ba to dama abin da ya zaunar da mu shine kare takaddan nan idan ka kasa kare ta shikenan sai mu ce alhamdulillah sai mu tashi mu tafi sai a rufe zaman amma za ka iya kare takaddan nan ka kare abin da yake cikin takadda hadisin Abi Sa'id al-Khudri ga maganar Ibn Hajar cikin Fathul Bari mun gaya maka cewa Ibn Hajar ya ce ƙarya ƴan saroriya suke yi idan suka ce Abi Sa'id al-Khudri hadisi mai lamba ta 968 cikin Sahih al-Bukhari yi takrijin sa cikin Google wato Ibn Hajar ya ce ƙarya ne duk wanda ya ce wato Abi Sa'id da 950 bari nuna ma lambar hadisin 956 gashi ma 956 zai ganshi a Google ai Sheikh al-Google abinda nake cewa anan shine Ibn Hajar yace duk wanda yace Abi Sa'id al-Khudri yayi inkari alanan ga Marwan Ibn Hajar yace ƙarya ne haka bata faru ba yace inkaru Abi Sa'id al-Khudri kana bainahu wa bainahu to shine wancan dan saroriya da ya tashi ya zabura ba da shi ake munazara ba ya hargitsa mana ya kawo mana rikici saboda ya ga amtono abin da ba za su iya ba da kariya ba shi yasa ni da nayi ta maimaitawa cewa ku je fa wajen malamanku
ku tabbata sun jinjina ku sun yadda cewa za ku yi munazaran nan. Mu mun san bayan da muke in muka haɗu da mukhalif mara gaskiya, mu mun san in muka haɗa muka sa wando ɗaya ba ma iya sa wando ɗaya da makaryaci. Ina fata muna fahimta. To shi yasa muka yi ƙoƙarin rufa musu asiri, muka ce ga abin da za su. Yanzu abin da malam zai yi ya fito mana da maganganun nan. In ya iya fito da su to, in ba zai iya fito da su ba zama ya ƙare. In dai ba za ka iya fito da su ba zama ya ƙare. Ta shi ya ce lokaci yayi. Na bar masa mamaci. Yanzu kawai ya ba mu amsa kan abubuwan. A'udhu billahi bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa ala. To tunda aka fara dai shi matsalar da take faruwa shi a sha'ani na munazara ya kamata a rinka mutunta juna, ana duba kimar juna. Duk mutumin da ya zo yin munazara ya kamata a ce ya sa ikhlasi a cikin ransa, cewar Allah yake wa, ba wai ka rinka nuna masu sauraro ko masu kallo wata galaba ce da kai kokarin kai galaba akan wane, kana cewa ya gaza ko ya kaza. A'a, mai sauraro yana da hankali, zai ji ya kalla i gane me ake yi. Hadisi ne guda ɗaya na Abi Sa'id al-Khudri da aka kawo, aka ce wani bawan Allah Marwan ya zo zai yi khutba kafin ya sallar Idi. Wani bawan Allah ya miƙe tsaye kwalle murya ya ce, ya kai Marwan, ba haka ake ba, ya za ka yi khutba kafin sallah? Abu Sa'id al-Khudri ya waffaka wancan bawan Allah ya ce ya sauke nauyin da yake kansa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce marar aminkum munkaran. Hadisin nan baka ce ƙarya bane, baka ce ba haka yake ba, baka ce fassarar da aka yi mata ba daidai bane. Sannan maganar da kake cewar ga ruwayar da ta ce shi Abi Sa'id al-Khudri da kansa ma shi ya jawo Marwan da ya gina kokarin hawa minbari, baka ce ruwayar nan babu ita ba, baka ce wannan inkari ba alani bane. Ka tafi kana ta cewa wai ko an gaza ko kaza, kana ta wai wani malaman mu basu jinjina. Duk wannan kokari ne na ka nuna mai sauraro kai kana wata galaba. Wannan ba wayen tattauna bane, ka tsaya ka tattauna tsakaninka da Allah kawai, Allah kake wa. Al-Imam an-Nawawi karkashin wancan hadisin da na kawo ya faɗa ya ce wa amma qawluhu faqad qada ma alayhi, sai ya ce fa fihi tasrihum bil inkari aidan min Abi Sa'id al-Khudri. A karkashin wancan hadisin a cikin sharhin Nawawi, al-Imam an-Nawawi ya faɗa yace wannan magana da Abi Sa'id al-Khudri ya faɗa faqad qada ma alayhi kan wancan bawan Allah da yace wannan abin da kai daidai, ka sauke nauyin da yake kanka, sai ce wannan ya nuna cewar fa fihi tasrihum bil inkari aidan min Abi Sa'id al-Khudri. Wannan ya nuna cewa Abi Sa'id al-Khudri ya bayyana inkarinsa ga Marwan. Karkashin wancan hadisin ya kamata malam mafa ka bude sharhin Nawawi ka ce wannan magana da na faɗa babu ita ko ƙarya ce. Duk abin da nake faɗe baka taɓa bude ka ce a wannan abin da ka faɗa ba haka bane ko ƙarya ne. Sai surutu kake kana cewa kaza kaza an yi kaza malaman ku su jinjina ku kaza da kaza, duk wannan ba ta so ba. Cewa zaka a wannan abin da ka faɗa da Nawawi yace kaza ƙarya ne, gashi na bude babu. Shine magana mai hankali sai ya duba. Amma kai ta faman surutu kana walan kelowa kawai, alamu na kuruciya da fauda, ba daidai bane a tattaunawa. Wannan hadisin in ka koma sharhinsa cikin Aunul Ma'bud cewa yayi fa yumkin an yakuna al-inkara min Abi Sa'id al-Khudri waqa fi awwal al-amri summa ta'aqqabahu al-inkara min ar-rajul al-mazkur. Kenan wannan magana a cikin wannan littafin Aunul Ma'bud sharhin Sunan Abi Dawud magana ce da take tabbatar da abin da muka faɗa cewar inkari ne alani wancan bawan Allah yayi, kuma Abi Sa'id al-Khudri ya karbafe shi akai yace yayi daidai, domin annabi ya ce marar aminkum munkaran falyughayyiru bi yadihi. Wannan fa magana ce akan hadisi guda ina Abi Sa'id al-Khudri na kawo. Hadisai na kawo akalla guda 6 ko 7. Malam Bafa bai tattauna komai akan rago ba, wannan kadai ya rika yake ta wannan walan keluwa, kuma duk abin da nake faɗe cewar wani ya ce kaza wani ya ce kaza, bai bude ya ce a abin da ka faɗa ƙarya bane. Sannan abin da ya faɗa ya ce wa Ibn Hajar ya ce ƙarya ne Abi Sa'id al-Khudri bai inkari ba, ya bude mana in nuna mana cewa ga inda Ibn Hajar ya ce ƙarya muka yi, Abi Sa'id al-Khudri bai inkari ba. A bude a nuna min wajen in gani in karanta in ce nan Ibn Hajar ya ce ƙarya muke yi. Sannan maganar da ya faɗa cewar wai zalunci bai taɓa ganin zalunci irin wannan ba, wai cewar wai su muke ne masu kawo ha, ai ce maka ne yau idan aka ce mai takardar nan cewa Ishaq Rabi cikin littafi kaza ya ce kaza shafi na kaza, sai ka ce a'a buɗo mana wajen, in baka buɗo ba ƙarya ne. Cewa manhajin ga abin da ya ƙunsa, mu kuma muka ce tabbas manhajin haka ya ƙunsa, domin ga dalili kaza ga dalili kaza, sai ka ce a'a waɗannan dalilan da ka faɗa ba a yi su ba. Mun faɗa cewar
abin da ya faru a Saudiya na taimakon Amerika, fatawar cewar Amerika ta shigo ta taimaka a Saudiya wajen yaƙar Saddam, madakila sun halatta wannan abin, sun goyi bayansa. Sannan kuma shugaban da Amerika suka yi suka rusa Saddam, da suka rusa Saddam, shugaban da suka ɗora musu suka ce wannan walil amri ne, dole a yi masa biyayya, dole a yi masa biyayya, bayan azzalimi ne. Ce wato kuna goyon bayan azzalimai, hakan ne, domin gashi ta tabbata a Iraki. In kuma ba haka bane sai ku ce a'a wannan ba walil amr bane. Maganar da yake faɗa cewa Sheikh Rabi ya faɗa a cikin littafin da yake kawowa, da yake cewa in bude maganar cewa idan shugaba ya hau mulki da ƙarfin tsiya, ya juyin mulki, dole ne a masa biyayya. To shi ma kuma wanda izo yi masa juyin mulki dole a masa biyayya, shi ma wanda izo yi masa juyin mulki dole a masa biyayya. Duk idan za a juyin mulki so nawa, to duk wanda juyin mulkin nan sai mai biyayya. Kenan ya halatta wanda iyo shugaba fito na fito fa khawarij ne a wajen su, a manhajin su. Duk wanda iyo shugaba khuruji har ya masa juyin mulki ba khawarije ne. To ya halatta ba khawarije ya zama walil amri kuma a masa biyayya? Ba khawarije ya zama walil amri kuma a masa biyayya? Sannan magana da yake faɗa cewar Sheikh Rabi ya ce siyasa demokradiyya kafirci ce. To me hukuncin shugaban da ya hau mulki ta siyasa demokradiyya? Shi ma walil amri ne? Mun faɗa cewa walil amri ana magana waye walil amri, wani haƙƙi ne a kansa. An tume su suna goyon bayan azzalimai, bai ce ba haka bane, domin duk hadisin da yake an karar da shugaba akan hadarin zalunci da munin zalunci da nauyin zalunci, ba sa faɗakar da shi, ba sa gaya mutane. Kawai su suna magana a ko da za a daki bayanka ko za a yi ma kaza dole kai biyayya. Ba ruwansu da wancan na cewar ka ai zalunci, ka ai kaza, duk ba ruwansu da su. Duk ba abin da ya musu zafi da wannan. Kawai su magana su a shugaba dole a masa biyayya. To yanzu ni ba ran ci gaba da kawo nusus, ba ran ci gaba da kawo maganganu akan yin inkari da magabata suka yi, tunda hadisi ɗaya ɗauka yake ta kokowa da shi cikin hadisan da na kawo. Ba a aibanta shugabanni, ba a zagin shugabanni, su kullun nasiha ake musu. To Ibrahimun Nakhai, ɗaya daga cikin magabata, duk sanda aka ambaci Hajjaj cewa yake yi ala la'anatullahi ala zalimin. Wannan magana tana cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba. Haka na akwai Asim ya faɗa ya ce ma ra'aitu Aba Wa'il sabba dabbatan qattu. Ban taɓa ganin Abi Wa'il ya zagi ko da dabba ba, sai ce illa Hajjaj, sai Hajjaj. Ba ma wai a shugaba in kari ba, a zage shi ma, a la'ance shi, magabata sun yi. Wannan magana tana cikin Musannaf na Ibn Shayba da Tarikh na Ibn Asakir. Yawwa. Yayi? Ba matsala.
yi kokari ka buɗo kan a dawo kanka abinda kake nema. To alhamdulillah yan uwa musulmi, a gashi ina wannan usulus sunna, yawwa yan uwa musulmi, gashi wannan shine sharhu usulus sunna li Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali. Wannan nuska ta ce ta nan Markaz Ibn Taymiyyah. Wannan bawan Allah shi ma yana da nuskarsa, sharhu usulus sunna li Sheikh Rabi'. Wannan shine lokaci na uku da muka ce ya fitar da maganar da ya faɗa, yace tana cikin littafin nan. Ya ce Sheikh Rabi' ya yi wa magabata ƙarya, ya yi musu ƙari. Ga littafin a hannunmu shi ma gashi har nuska biyu ce muke da ita. Amma bawan Allah na har yanzu bai fito ya nuna mana inda magana take ba, bare a karanta a fassara a ga inda Sheikh Rabi' ya yi ƙarya ga magabata. Mun nemi wannan a wajensa, kaga har yanzu bai mana shi ba. Har yanzu bai mana wannan ba. To sai gashi yana faɗin wasu abubuwa waɗanda za su ba da mamaki. Ya fito mana da manhajin saroriya ƙarara, Allah ya saka masa da alkhairi ta wannan fuska ɗin, ta fuskar cewa ya nuna mana ga tafarkinsu al'umma su gani, kowa ya sani. Suna halatta fito na fito da shugabanni, yanzu ma ya ce ma akwai dalilai ma na zagin shugaba. Za ka iya ma zagin shugaba ko ka la'ance shi ma ka tsine masa albarka. Duk wannan su a manhajinsu na saroriya ya halatta. Shi yasa lokacin da muka zo muka gaya wa al'umma muka ce ai hankali da manhajin saroriya shi yake haifar da Boko Haram. Mutane wasu ba su yadda ba. To amma gashi wannan bawan Allah yanzu yana gazgata mana lamarin. Su a tafarkin su za a iya tsine wa shugaba, za a iya zagin sa, za a iya fito na fito da shi. Me ya rage? Saura makami. Saura makami, to makamin ma sun faɗa, sun ce wanda ya dau makamin ma ba kawarije bane. Shi ma ahlus sunna ne, ko ya dau makami sunan su al-bugha ba al-khawarij bane. Da zamu zo kan wannan. Amma yanzu bari in shafe maka waɗannan abubuwa da ka sa anan. Ka ce demokratiya kafirci ne, to tunda kafirci ce, ya za a yi mu shugaban da ya zama shugaba ta demokradiyya kuma a ce a yi masa biyayya. Amma kafin wannan ma ya ce su almadakhila sun ce idan 'yan tawaye suka zo suka yi wa shugaba tawaye suka karɓi mulki, ya ce 'yan madakhila su suka ce a riƙe su a matsayin shugabanni a yi musu biyayya. 'yan tawayen suka zo suka kwace mulki, khawarijawa suka kwace mulki daga hannun shugaba ya koma hannunsu, suna gudanar da al'umma, suka rike komai. Ahlus sunna mu kenan wanda yake ce mana 'yan madakhila, mun ce a musu biyayya, amma ya ce maganar 'yan madakhila ce. To ga maganar daga lafazin Imam Ahmad ibn Hanbal. Imam Ahmad shi ma dan madakhila ne. Dan ya ce 'yan tawaye idan suka zo suka sa takobi da makami, suka yaƙi shugaba, suka gusar da wannan shugaba, suka kwace mulki, suka rike shugabanci, su ma ya ce a miƙa wuya a rike su a matsayin shugabanni, kada a yi fito na fito da su. Sun zama shugabanni shikenan, inda sun kwaci mulkin ya koma hannunsu. Ina ba da muna fahimta. Sannan za mu ci gaba da karantar da al'umma cewa tawaye bai halatta ba. Fito na fito da shugaba bai halatta ba. Wanda ya zo ya yi har ya kwace mulkin, sai mu sake cewa tawaye bai halatta ba. Kada a sake fito na fito da shi. Wannan haka magabata suka koya mana. Imam Muhammad yake cewa dan haska su gani. Imam Muhammad yake cewa yace was-sam'u wat-ta'a, ba madakhila ba Sheikh Rabi' ba. Was-sam'u wat-ta'a lil a'imma wa amiril mu'minina al-barri wal fajir. Da mumini da fajiri. Da fajiri da mai ta'a. Da mai tsoron Allah da mara tsoron Allah, da mai saban Allah da wanda baya saban Allah. Yace wa man waliyal khilafa, da wanda yazo ya kwace shugabanci, wajtama'an nasu alaihi. Kaga ba Sheikh Rabi' bane, Imam Ahmad ne, ba madakhila bane. Yace waradu bihi, mutane suka yadda da shi. Wato bayan ya karbi mulkin da karfi, yace wa man ghalabahum bisayfi, wanda yazo ya sa takobi ya kwace mulki da ƙarfin tsiya, hatta sara khalifatan wa summiya amiral mu'minina. Inji Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam ahli sunnati wal jama'a. Imam ahli sunna wal jama'a na gaskiyar, ba wancan naku ba. Imam ahli sunna wal jama'a, Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce idan 'yan tawaye suka karɓi shugabanci, za a yi musu biyayya a riƙe su a matsayin shugabanni. Bai halatta a sake yin tawaye kansu ba. Inji Imam Ahmad, ba inji Sheikh Rabi' ba. Sannan kuma kai har yanzu baka buɗo mana waccan magana ta Sheikh Rabi' ba. To sai kuma yazo yana maimaita waccan magana ta cewa demokaradiyya ba tsari ne na kafirci ba a wajen ku 'yan madakhila, kai fa a wajenka.
ya kamata kai bayani menene hukuncin an yahkuma sha'bu nafsahu bi nafsihi. Hukunci laysa al-hukmu lillah, al-hukmu lish-sha'b. Me hukuncin Allah, me maganar malamai cikin wannan? Zaka iya kawowa? In ka kawo wannan to sai mu tafi abu na biyu. Shugaban da yazo ya zama shugaba ta hanyar demokradiyya. Yana mamaki yace su yan madakila sun ce demokradiyya kafirci ne, in kuma shugaba ya biyo ta demokradiyya ya zama shugaba sai su ce ai masa biyayya. To gashi shi ma nan Imam Ahmad ne ya faɗa. Yace bi ayyi wajhin kana birrida aw bil ghalaba. So ahlus sunna ba ruwansu da hanyar da shugaba ya bi ya zama shugaba. Ba ruwansu da hanyar da shugaba ya bi ya zama shugaba. Da hanyar da shugaba ya bi ya zama shugaba matukar musulmi ne, yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, la ma aqamu fikumus sala. Matukar musulmi ne yana sallah to yana da haƙƙin ai masa biyayya cikin abin da ba saban Allah ba. To kun ji abin da suke cewa madakhila din. Daga maganganun Imam Ahmad ibn Hanbal, daga maganganun magabata, da maganganun ahlus sunna, a'immati ahlus sunna wal jama'a. Imam Ahmad shi yace duk wanda yazo, kuma ba ma Imam Ahmad ba, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su suka nuna haka. Domin hadisin Abdurrahman ibn Auf, inda Muslim, manzala sallallahu alaihi wasallama yake ce, sahabbai suka ce afala nunabidhuhum bisayfi. Sahabbai suka tambayi manzala, mu dau makami mi fito na fito da su. Manzala ya ce la ma aqamu fikumus sala. Matukar suna sallah, matukar mu'minai ne. A wata ruwaya kuma manzala ya ce illa an tarau kufran bawahan, sai idan kun ga kafirci karara, inda kun fihi min Allah burhan, kuna da hujja a wajen Allah, to shine za ku iya cewa sun kafirta. Abu na ƙarshe anan a gurguje yake cewa ‘yan madakila sun ba da fatawa a Iraki, sun ce a kawo arna siyaƙi Saddam Hussein, sannan kuma sai suka kawo wani maƙiyin Allah suka sa a matsayin shugabanci. To za mu ga suwaye suka ba da wannan fatawar don mu gane ‘yan madakila. Cikin waɗanda suka ba da wannan fatawa akwai Sheikh Abdulaziz Ibn Baz, wanda shine imamu ahli sunnati wal jama'a fi hadha al-asr. Malam ka rubuta dan ka bada amsa kan mu ga adadin yan madakhila. Ibn Baz ya bada fatawa lokacin da aka nemi taimakon sojojin America dan yakar wani azzalimi da yake zalunci. Malamai suka ba wa shugabanni fatawar cewa za a iya neman taimakon waɗannan sojoji ko da ba musulmi bane, domin a dakushe wannan azzalimi da ake kira Saddam Hussein wanda yake yakar Kuwait a wancan lokacin. Ibn Baz ya bada fatawa. Sheikh Muhammad ibn Salih al-Utsaimin yana cikin wanda suka bada fatawar ai haka. Sheikh Muhammad Aman al-Jami yana cikin wanda suka bada fatawar ai haka. Sheikh Salih al-Fawzan yana cikin waɗanda suka bada fatawar a nemi taimakon sojojin America a dakile zaluncin Saddam Hussein. Duk waɗannan ƴan madakhila ne. Kaga akalla sai a ce baka da amana ta ilimi, baka da adalci, ba kuma tsoron Allah cikin zancenka. Dan da an ka zo wannan gabar sai ka ce to ga malaman da suka bada fatawa ga hukumomin Saudiya suka ce su kawo sojojin America, sai ka lasabto ba ka ɗiba ka ɗora wanda ka raina ba Shakrabe, kuma ga littafin Shakrabe nan an baka abu ɗaya. Har yanzu an kusa awa biyu ana munazarar nan, abu ɗaya ka kasa karantowa, kana ta tiritiri cikin littafi ɗaya kan abu guda ɗaya, har yanzu baka karanto ka nuna wa al'umma ga inda maganar Shakrabe take ba. Sannan malam, wai ba zaman mu shine wato ka kare wannan takaddar ta Nura Musa ba abin da muka zo yi ba kenan, ka kare mana maganganun Nura Musa. Ga maganganu nan guda 8 an karanto maka, har yanzu ko ɗaya ka ki tabawa. Hadamu al-amra bil ma'ruf, hadamu al-wala'a wal bara, ka ciro mana lafazin ko ma'anar daga littattafan Shakrabe. Ga sunan zamu baka, wai akai kake fita daga maudu'in, bayan jiya kai ka rubuta kace banda fita daga maudu'i. Ai duk abin da ka kawo ba takaddar Nura Musa ba, ka fita daga maudu'i. Amma duk da haka muna talattufi, ni dan wallahi tausayin ka ma nake ji. Muna talattufi, wallahi ni duk tausayin waɗannan yan saroriya da suka zo nake. Dan haka muke muku talattufi. Shi yasa nake talattufi. Shi yasa nake musu a hankali. Ina musu a hankali. Za su iya.
kare bi ba ka tsayar mun da lokaci na ka bayar tsayar mun da lokaci na an so yake hayaniya ba wani a tsayar mun da lokaci na miskin shi da abin tausayi to shikenan wannan munazara ta kare tunda dai wannan zai shigo shikenan yan uwa musulmi munazara ta kare tunda ba haka za a yi ba wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wallahi ban yadda ba wallahi ban yadda ba jama'a abin da kake nema kenan ina zuwa to ya daina sako